Umma ni na fi so a bazancen auren nan. Saboda na fi so in ci gaba da karatu. Kin gani nake kula da wannan kamfanin. Kuma idan na ci gaba da karatu, to zan ƙara kaimi a kai. Idan ya so daga baya, idan auren ne ma sai na yi. Gaskiya ne, tunda haka ne, babu mai miki auren dole. Fatanmu dai Allah ya zaɓan mana abu mafi alheri. Haba umma, ta ya za ki biya shashancin Aziza? Shekaranta nawa tana tare da Malik? Me bata sani game da shi ba? Tare suka girma. Babu irin ƙaunan da bata nuna mishi. Rana ɗaya sai ta ce ba za ta aure shi ba. Wa ya sani ma ko wani ta samu yake hure mata kunnanta. Kina so ne mai mata auren dole? Allah shine shahidi. Bana da buƙatar in matsantawa ɗaya daga cikin zuri'ata bisa kan wani abu da yake so in cire shi da kanan sai shi a wani waje. Asin da asin na rayu cikin soyayyar ki amana ta ni ke ɗaya ce zan